Top Arewa TV, tashar al'umma. Zo ki kama hannuwana ki zai da ni, duka inda za ki je karkiya da ni. Na zama ɗalibinki, zo koyar da ni, inda har akwai so tabbas da zuciya. Yadda kike so na ni ma haka nake son ki mata. Yadda kake so na ni ma haka nake son ka dan gata. Kin bani soyayya, na baki soyayya. Kin bani soyayya, Ka bani soyayya. ke ce tawa mai ala kunya, ni dai a san kina shirya. Bana ji bana gani da soyayya, ki ja mu je farar laya. Yadda kake so na ni ma haka nake son ka dan gata. Yadda kike so na ni ma haka nake son ki mata. Bani soyayya, na baki soyayya. Ka bani soyayya, na baka soyayya. Kin bani soyayya, na baki soyayya. Mossack's Beats. Arewa Finance da Birka mai waka Canada. mata guda ka kasa, guda ka kasa. Mata guda ka kasa, ku bi ni kasa. Mata ku bi ni kasa, ku bi ni kasa. Mata ku bi ni kasa. Sama kasa, sama kasa, sama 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 kasa. Yawar ganin zanta leliya, haske take zinariya, a kyanta kamar yar indiya. Yarinya yar gata, mara koyi yan mata, kada ta kun yar gata. Ji kake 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 ji kake ji kake. Yalalele ta ka kasa, mata guda ka kasa. Ta ka kasa, mata guda ka kasa. Ku bi ni kasa, mata ku bi ni kasa. Ku bi ni kasa, mata ku bi ni kasa. Sama kasa, sama kasa, sama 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 kasa.
nake dan kasa baby maso mana nan kusa taka rawar mu je kasa zan baki alawar soyayya in kai ki gari mi lubayya yan mata ruki kun ki kaman niki ga ki fara kyakkyawa ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku bi ne kasa yan mata ku bi ne kasa ku bi ne kasa yan mata ku bi ne kasa sama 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 yi kasa ba ni guri na kafar kwasa ko da dingisa da ban kwado ba ya gisa kada ku fasa sirri ne wani sabon aiki ne da sarki biya hausa su duk da su ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku bi ne kasa yan mata ku bi ne kasa ku bi ne kasa yan mata ku bi ne kasa sama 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 gazare sama kasa sama kasa sama kasa sama kasa sama kasa sama kasa yarinya zugani ke yarinya zugani yarinya bine mu je kasa taka rawan mu akan kasa hausa fino nake dan kasa baby mu jojo kuma leke mu jojo sama kasa sama kasa sama kasa sama gazare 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 kana da mana ko yaushe ba na so ka yi min nisa kira ni da hobi ni zan kira ka da baban ƴaƴana Kana da wani ko yaushe ba na so ki min nisa. kira ni da hobi ni zan kira ka da baban ƴaƴana Bambancin zama da maɗaci sai a tambayi baki muradin raina tilasa garan da ya baki ki yarda da ni na yarda da ke na kamai da sanki kina da mana wazan bari ya taɓa ki yau na zama rumfa ko guda ba zai taɓa wutar mata ba nasara ba kikin zama bara ni ko wata yau aka duba a raina kin yi da shi ba za ki samu sa'a ba zama Hassan da Husaina ni da ke da ba ai mana gambo ba
sana'ata na zama mijinta burina ta zamne ni mata rayu da juna za ta zama uwar zuri'ata Allah ka amince mun haka baya zama nasarata ki gane rike na abar kawaina da gaske ba zan miki tamka ba da bakake wajen tafiya dogon zango a barwa fatake kake da sauran ka kana jirgi suna ta sake ke kai ne ciki ka zauna raina yau ka wuce da ke zan so mu kasance tare da kai ba a ji faɗan ba tsakani ba Top Arewa TV, tashar al'umma.